Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai suna Arewa. A yau zan nuna muku ne yanda ake haɗa comedy video ɗan guntu wanda mutum zai ɗora murya a kan bidiyon, kamar irin wanda yake trending kwana biyun nan na gabata da fresher. Ga yadda abun yake. Na farko zan shiga Play Store, sai na yi searching MadLipz. MadLipz sunan abin da zan rubuta, shi ne abin da zan rubuta MadLipz. Sai in danna search. Yanzu za ku ga ya nuna open saboda ni dama na yi downloading ɗin application ɗin. Ku da ba ku yi downloading ba zai nuna muku install. To yanzu ga nan cikin application ɗin, zan danna sign up in ban taɓa amfani da application ɗin ba, in sa email, password, sai in ƙara sa password, sai in danna sign up ɗin. In kuma kana da shi already za ka danna sign in ɗin nan kan Google ɗin nan ko kuma Facebook ɗin nan. Yanzu ni na yi sign in, yanzu ya nuna information ɗina wanda na saka da. Zan danna by checking this I agree to our terms and policies, sai in danna good. Yanzu ya nuno cikin application ɗin. Yanzu zan danna kan plus ɗin nan, zai nuno min bidiyoyin da zan iya ɗaura murya a kai. Idan kuna neman irin na gabata ne sai ku yi searching Yadda. Sunan wannan gwaigwai ɗin da yake comedy gabata ana kiran shi Yadda ne. Za mu yi searching ɗin shi yanzu, sai mu ɗan jira shi ya nuno mana. Yanzu ya kawo mana bidiyoyin da za mu iya canjawa, sai mu ɗan sauka ƙasa, zaɓi wanda ranka yake so ko wanda ranki yake so. Sai in danna ɗan kan alaman microphone ɗin nan, sai mu jira bidiyon ya buɗe. To yanzu wannan akwatuna guda huɗun shi ne inda aka yi magana. Za ka danna kan kowanne, sai ka danna recording, sai yake na magana, zai recording muryanka. Idan ka gama sai ka shiga na gaba, shi ma sai ka ɗaura muryanka ko muryanki. Haka za ku ta yi, na gaba ma a ɗaura murya har sai ya nuna alaman ya cika. Sai in danna record, sai in je na gaba, sai in ƙara danna record. In ta magana har sai ya hau, sai in danna good ɗin nan. Akwai wani ɗan alama a can ƙasa mai alaman gwaigwai, in kuka danna shi, sai kuka danna wancan abun gefen, zai nuno ka zaɓi muryan da kake so ya hau kan abun. Ga list ɗin muryoyi a nan wajen, zan iya ɗaukan female wato mace, ko male ko teenage, duka salon murya ne, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Sai in danna good ɗin nan. Idan kuma na yi recording bai min ba, zan danna kan wanda bai min ba, sai in danna delete, sai in yi okay. Za ku ga ya zama empty wannan akwatin. Sai in ƙara danna recording, sai ya yi recording. Yanzu ya gama, sai in danna good. Yanzu zan sa na ƙasan muryan, kalan muryan da nake so, sai in danna good. Yanzu ya zo ya nuna min wannan abun nan ana kiran shi ads ne, kaman talle kenan ba. Application ɗin yana ɗan nuna ads. Yanzu za mu ɗan jira shi ya gama, sai mu ɗan jira shi. Sai mu danna kan close ɗin can na can saman nan. To yanzu a nan wajen zan zaɓi bidiyon private nake so ko public, za a gan shi a duniya ko iya ni nake so in gan shi. Sai in danna kan private, ina so iya ni kaɗai ne zan iya ganin shi, sai in danna good ɗin can. To wajen sharing ɗin nan, ina so in yi sharing wa sauran social media sai in yi, ko kuma in danna download ɗin nan sai yi downloading. Yanzu wani ad shi ma ya ƙara fitowa, sai in ɗan jira shi ya gama. Zai ɗan nuna alaman cancel a sama, sai mu danna shi, sai ya ɓatar da abun. Yanzu ya ce retrieving file, yana saving kenan, sai mu jira shi. To yanzu ya gama saving, sai mu danna, sai mu yi back, sai mu danna good. Sai in ce wannan maybe later.
yanzu shikenan yayi saving ɗin shi akan wayana. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing kuma ku tura bidiyon nan ga 'yan uwa da kowa.